ɗan saurayi, ɗan saurayi, kowa ya ce ɗan saurayi. Yaran nan na aiki shi har yanzu bai fito ba. Ya kamata a ce ya fito ai ya bin sako. Yara ku ce ɗan saurayi. Wallahi ina kan hanya takalmi. Manya ku ce takalmin ya min short. ɗan saurayi. Ina kan hanya ya tsinke wallahi. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. To kuma ta gani sai ɗan mata bayani. saurayi. Tana zuwa ko? To na gode ko? Yawwa, na gode. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Gani ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Har yanzu wai ba za ta fito ba ne? Ya kamata a ce ta fito wal. Gani ɗan saurayi. Na daɗe fa, wallahi na daɗe. Kai. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Har yanzu? Gani ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Wannan da ba wanka ba ko fata ake canza mata. Wallahi ko fata ake canza mata. Ya kamata a ce ta fito. Ɗan saurayi. Ɗan saurayi. Kowa ya ce ɗan saurayi na 'yan mata. Ɗan saurayi. Yara ku ce ɗan saurayi. Barka dai. Haka ka je jira kana bacci harka ne. Tana ina? Ta ce ba za ta fito ba sai ka nuna mata. Soyayya kamar yaya? Ɗan saurayi. Na'am. To akwai shagulgulan Ɗan biki. saurayi. Na'am. Sai anko. Za a yi Kowa kamar ya kwana ce bakwai. ɗan Na saurayi farko akwai fulani de. na 'yan Allah mai mata. iko. To fulani de zai ci kuɗi kamar 10,000. Allah mai iko kayan. Kayan. Na'am, na'am. Bacin nan kuma akwai Hausa de. Kuma anko kenan. Anko. Na'am, na'am. Hausa de ci kamar 40,000 zuwa 50 haka. Allah mai iko. Sannan akwai Yoruba de. Ɗan Yoruba saurayi. de ya ci kamar irin Ɗan 20,000. saurayi. To. Ka gane? Sannan kuma bari de. Allah mai iko. Allah mai gabas kenan. Gabas gabas bari. Garin su zullum. Garin su gwamna zullum. Na'am. Shi kaman 45 zuwa 5. Allah mai iko. Allah mai iko. Sannan kuma akwai Ibodi. Na'am. Shi da cika man zuwa 35 haka. Ko Allah mai iko. To da akwai kuma Indian de. Na'am. Indian day. Can bangaren Mai iko. India. Allah mai Indian day. irin garin su sharukan haka. A garin su Sharukan. Allah sarki garin su Sharukan. Dan ko in ce kasar su Sharukan. Zai cika man irin 30,000. Allah mai iko. Bacin nan kuma akwai English de. Na'am. Can bangaren turawa. Allah sarki su Michael Johnson kenan. Bangaren Ai shi ma ya dade a kiyama Michael Johnson. zai cika man 30,000. Allah sarki Allah English day. English de. Kaman dai nawa kenan jumlar kudin. Jumlar kudi gaba daya malam za ka kawo kaman 2,000. Gani ɗan saurayi. Saboda samu kudin ɗinki. Ka san wajen Ibo da ina akwai dinga irin su. Haka ne. To alhamdulillah. To shawara ba? Tun da kawarta ya sanata ce. Me zai hana dan sanata ya neme ta? Ai kaga duk wannan abubuwa za su zo da sauki ai. Malam, kai me kawo wannan magana haka? Kamar ya? Kai da Allah ya baka kyakkyawa, ka samu rabo, ka samu kyakkyawan yarinya, ai ka dage. Kaga ka sa a guya. Gaskiya ne bai kamata ba kam. Gaskiya ne. Allah ya baka kyakkyawan nan ka rike ta da kyau. Haka ne. Amma ko ban kasa a guya ba yana da naman sabe ko? What? Wallahi yana da naman sabe. Ka kama an kira ni a waya. Hello? Mal, kai kokari. Gani ɗan saurayi. Kai kasa a guya ya kamata ka rike wannan baiwa Allah. Sai ka ce uban kai neme ta. Ɗan saurayi.
gani dan saurayi, dan saurayi.